Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka ku da haka barka da lokaci. Kamar da muka saba wurin rake da sababbin fina-finan mu wanda su fitowa a ranar Lahadi insha Allah. Wannan sababbin fina-finai ne wanda za ku iya samu a cikin gurbin mu na VIP, wanda fina-finai ne wanda sun kai kyau daga kamfanin Sultan Mega Yusuf Zamani Record da sauran kamfanin kare wanda muke sakawa a cikin gurbin namu na VIP. Da farko idan wani farko zan kawo wannan shafin namu ka daure kai mana subscribe da alamar karara, za mu dora shirye-shiryen mu za ku gansu akai insha Allah. Wa'annan sababbin fina-finai ne masu kyau, masu kiliyan kuma masu haske, kamar da muka saba saka muku fina-finai a cikin gurbin mu na VIP. To wannan ko a yau mun dauko muku sababbin fina-finai wanda za su fito a yau a ranar Lahadi daga kamfanin Sultan da kamfanin da daban-daban wanda za ka iya samu a cikin gurbin mu ne kadai za ka iya samu wa'annan sababbin fina-finai daga zara an sake su. Wa'annan fina-finai ne wanda ba za ka same su a YouTube ba, za ka same su ne a cikin gurbin na VIP, kasance da wasu dokoki da YouTube sun ka saka masu tsauri wanda ba za ka iya saka fim a cikin YouTube ba. Za ka iya samun fim a cikin VIP group wanda za ka iya biyan kuɗin ka ne yan kalilan, wanda za ka iya samun wa'annan sababbin fina-finai a ranar fina-finan suka fito a ranar za ka same su a cikin gurbin mu na VIP. Mun daina saka fina-finai saboda idan kana yawan dora fina-finai a YouTube za su iya shahi mace da ika. To don haka ne yasa ba mu saka, saboda wani lokaci ma idan link yayi yawa a cikin za su hana ma link shi aiki ne. To saboda a halin yanzu lamba ce kawai muke azawa wanda zaka iya ɗauka lamba sai ka mana magana ta WhatsApp. Idan kai magana ta WhatsApp zaka biya kuɗin ka ne, ko wace ƙasa ke idan ka biya kuɗin ka za mu saka a cikin VIP group wanda zaka iya samun wannan sababbin fina-finai wanda a duk ƙasar da kake insha Allah zaka iya fina-finai za su iske ka inda kake insha Allah. Zaka iya biyan kuɗin ka ne, idan ka biya kuɗin ka za mu saka ka a cikin wannan tsarin na VIP wanda ake biyan kuɗi duk wata. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP sai ku ɗauki lambobin kar ku manta ku yi mu yan uwan ku sharing su ma don su gani su kalla su amfana, sai da za su samu wa'annan sababbin fina-finai namu insha Allah. Ga wanda yake bukata kenan sai ya ɗauki lamba ta mu, sai ya muna magana, sai a saka shi a cikin wannan tsarin na VIP insha Allah. Ga duk wanda yake bukata kenan sai ya tuntube mu ta wannan lamba ta mu wadda muke sakawa. Akwai lamba mu ta Libya ta Cote d'Ivoire da zaka iya tuntuɓo mu insha Allah. Mun gode, sai mu ji ga duk masu bukata